Barka da zuwa shafin M Natsuwa Record. Da Allah dan uwa, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan shafi na mai albarka, to ka daure ka danna mana subscribe, ka danna alamar kararrawa, ka zabi all domin samun sabbin kidaduwan mu na wakar aure ko siyasa ko bege idan mun dora akan lokaci. Mun gode.